na gimbiya kuma sarauniya garin sa baya yin nisa. Abdulaziz ya sanya ki a ransa, ƙaunar ki yayi wairansa. Shi so na sawa rai jinya idan ya riske ka hanya. Shari na so in zai fara bai bincike ko ka tara. Sifarsa ba wanda ya gifta, bisa masoya su yi jinya. Bisa kamance siffar ka ya sawa zuciyarka ta yi kuna. Saboda juna ke sanya farin ciki idan har da amana. Sanin masoyi sai Allah, bisan ka bai so kai kwalla. Launi na so bai da alama, ba wanda ya sa shi a fuska. Ne nazari yau na fahimta, san gaskiya yau na fahimta. Kamar fatalwa yake wanda ganinsa ba da kowa ba na auna. Daban mutane na neman so na gaskiya kuma da amana. Yau gashi sako zan aika, abin masoya zan mika. Abdulaziz tare da Zina kun fara so har da amana, da alkawari kuma da